dan Allah wa'annan ina zamu ji ina za su kai wa mutane muna cikin hali muna cikin damuwa shikenan karsa inda zaka je ka kai kukanka to duk inda ka je ma kai kukan ai ba samu biyan bukatar ba shikenan karsa inda zaka je ka kai kukanka assalamu alaikum mutane ba imani a cikin zuciyarsu babu imani imamu ne wanda Allah kullum burin sa uwa nawo tsalawa ba imani a cikin baban nan nawo babu imani na'am salamu barka da mu lafiya lau lafiya kalau lafiya lau madalla ba imani wallahi da jalla wallahi kullum burin su tsawala wa talaka kuna mulkin mutane maimakon ku kawo musu abin da zai saukaka musu rayuwa a'a sai dai ku kirkiro abin da zai wahalar da su Allah sarki ka duba ka ga wai mutum me zai da kudi wai me mutum zai da kudi a wannan zamanin gaskiya yau in ka fi karfin abin da zaka ci ka fi karfin abin da zaka ci ka fi karfin mahallinka sai ka koma gefe kai Allah godiya wannan gaskiya ne wai amma ai ta faman jawo can jawo wai lalle sai an tara kudi an yi arziki eh su masu mulkin eh kwarai da gaskiya ai masu mulkin nan namu can bangaren gwamna ko shugaban kasa duk ko ina ma ba dadi ko ina ba dadi ba sanyi wani gidan wannan naka ne naga arimi ba wannan akwai mai ai wato matsala aka samu tamam so eh to ba an turo ba ana turo man ba yo ana turo mai ku kun san wahalar mutane ba san wahalar da muke sha bojan kawo man nan idan ka ga irin wahalar da nake sha kafin in shigo da mai garin nan ko kasan nan wallahi zaka tausaya mana sai gari ba gudana wata ke gaskiya ne eh to amma ni abin da nake mamaki ba ƙara kuɗin nan akai ba ba kowa ba gidajen mun nan sai ka can an bude can an rufe can an bude ayo ai wannan wani abu ne da mu ai muna da kungiya ta masu sai da mai ai kungiya ta mai yanda take idan kana da gidajen mai to saboda a samu sauki sai mu cuto wancan gidan yau kai mu ce misali a ce misali baban nan wani na da gidan mai a ce bi tsami na da gidan mai kana da gidan mai to idan muka tashi sai mu ce bojo buɗe gidajen manka na waje kaza da waje kaza in ka buɗe kai ɗaya za a buɗe kai ma baban nawara buɗe kai ma bi tsami buɗe kai ɗaya waje kaza da waje kaza wannan ma muna yi ne domin a tausaya a talaka yanzu abin da muke ai mu sai dai Allah godiya sai dai ku gane Allah godiya to amma ni abin da muke mamaki gwamnatin nan man nan da take kawowa ba ƙarawa ta yi ba ba kuma shugo da shi ne ba a yi ba amma ku ne kawai ku fito da wannan yanzu kuma shi ne adalci to yanzu saboda Allah ina nuna ma man nan fa yanzu wahala yake daga inda muke kawo shi ma in ka ji wahalar da muke yi za ka yi babaki mu fa dan karkasar ta zauna ba mai fa muke yin harkar nan yau inda za mu dakata yanda muke kawo man to man ma ba za ku same shi ba wai da ile na'am ni abin da ke tambaya yanzu mun sanar ku ranar gwamnati to kuna cewa gwamnati tun daga federal government state ba dadi ba daɗi eh ku kuma masu gidan mai ku da kuke da gidajen mai kun fito da wani badali na cewa wancan i buɗe wancan i rufe kai an magana ka ce wai adalci yanzu wannan shine adalci to yanzu da a rasa man gaba ɗaya fa yanzu misali abin da ake sai da shi misali ana sai da shi naira 10 muka zo muka ce mun ƙara naira 2 ko naira 3 a zo a siya ai wanda a ce babu gaba ɗaya wanda a kawo a ƙara muku naira 3 ku siya ai yafi a nan shi kenan naira 3 kwarai da kuma gwamnatin nan ita ta jawo muka rufe gidajen mu ya magana ni fa sati bai zuwa nake yanzu zan tafi Saudiya zan tafi Umara in Allah ya sati ne zuwa to baka bari karshen wata ba ai da kai gubi shi ba kon wutan mai sati ne zuwa eh Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam ka san Allah ka san annabi billahi allazi la ilaha illa huwa kana gallazawa talaka gwamnati ta aiko da man nan tana aikowa da shi a ba al'umma sai amfani da shi kawai don biyan bukatar kanku ko ka ce wata kungiya ce mara ku kuke wancan i bude wancan i rufe kawai don ku san biyan bukatar kanku ku zagi gwamnati kuma ku kuna gallazawa al'umma har magana kake cewa zaka tafi Umara karshen wata to ta kuma yin billahi allazi la ilaha illa huwa da zuwa umarka idan ba gwamnati ka je kwana guda ba shege ne ayo ai kai ba ka da billahi allazi la ilaha illa huwa kai ba ka da wallahi ana magana Saudiya kana magana kwana guda wannan ne wannan gallazawa talakawa ka ce wai ka tafi Umara ko ka tafi aikin Makka
da aikin makanka idan babban maka je shagamu ko gaje ga gonin dutse kai ta ibu bai zami na yatsi da Allah shi wannan yana loko bai san me duniya take ba mu muka san abin da duniya take a so sai makuwa ku muka san hanyar neman kudi ba a ina muka sani mu muka san hanyar neman kudi ina da ilimi a wata magana bai kuma maganan nan ni fa na ji ya fadan soke ne kace me a to kai ka gallaza wa talaka to da gangan kuma sannan ka dai ka samu duk abin da zaka samu zan ka diba ka ce zaka tafi so da aiki ka je kai kai sallah magana ta tafi magana ta fa gaskiya idan ba gon maka da sallarka a Saudi Arabia wallahi gon maka ji shagamu to kai yanzu da gangan ka gallaza wa talaka a ba gangan ba biya bukata kai mun ba sai mu ko muke ba to wannan da ake babu shi Saudiya haka dubi maka ce wai da zuwan mu Saudiya eh gon maka je sabon titi wannan mu je sabon titi wallahi idan ba gon maka je sabon titi mu ke gine ki wato aikin banza ne kenan ayu ai madalla aikin ban alquran aikin banza a to okay ba ka daga sabon titi a ba wai na daga ta sabon titi magana fa ta gaskiya abada ili babu yadda za a kallaza wa talaka kace mutuncin tsawala masa tsawala talaka da gangan eh da gangan wai abin nan ba Allah ne ya aiko shi eh ka kirkire eh kace kun wasu kuje ka tafi umara a hawa da ili kai da zuwa umarinka eh gon maka je astaghfirullah yan awaki kai na rantsi da Allah gaskiya ne a hawa da ili wato ni sai yanzu ma na fuskanci ma inda da kyau ku sa gaba a to ai daga tafi ka kai daga tafi arfa ka je a Saudi Arabia wanda ka je ka hauda da kai ya zamiya wallahi tallahi to yanzu abin da za a yi ni dai wannan magana taka taku ta dake ni a ka dawo hanya ka gane ka gane baka ji abin da nace ba nace na fuskance ku abin da za a yi zani je mu zauna mu tattauna mu ga abin da zai yi insha Allah a sakin wannan kowa a sakan masa mara a ci gaba da wuta kaga wannan tsadan man da muka sa ita ta jaza komai ita ce kuma san zuciyarmu ya kawo haka kullum babu gaina babu dare wai amma a sakan kanunmu kuma ake gallazawa har su zai suke tawo za su tafi a'a na gane abada ili wannan magana in Allah ya yarda zamu zauna zamu sayar da za a yi abin nan za a soke shi man nan a saka kowa iwarwalar sa isa ka ta iwala wanda ko bai saki ba to zamu bar shi da Allah ina da ilimi na'am kamar yadda kake magana aje a zauna na yadda aje a zauna amma dai ka sani akwai masu taurin kai da yawa a ba sai wasu ba wannan nake so da ka fahimta kai ma dan da hukuma kai dai tunda Allah ya sa ka fahimta madalla to kai kokari ka sadu da ubangijin ka lafiya masha Allah zalin alin madalla kar ka je da laifi a laifin da ba za ka iya biya ba mai bi zani sakamakon bude gidan maikan da zani zai karye sauran gidajen man dole su masu nake gaya maka domin kana ganin mai tsada kafin ka je kai magana ka bude naka sannan kuma wannan sannan an zauna meeting sai ai bayani madalla yanzu tafi idan mutun ya ji ya dauka ruwan sa Allah kace wai hada kudi zaka yi wai ka tafi umara ko ka tafi maka to da zuwa umaranka ko zuwa makanka idan ba kun maka je kuna ga hon baje giniki gaskiya ne ka zaka kuna ga mu na san ku madalla ko kuma ka tafi mai mujiya a yo haka ne mana na rantsa da Allah da zuwan makan wannan mutum ya tafi mai mujiya ya san ina ya dosa wallahi tallahi saboda haka yanzu abinda za a yi insha Allah wannan magana ta riga ta wuce Allah ka yafe mana kuma insha Allah kawai magana dai ta riga to ai daga gallazawa al'umma daga gallazawa al'umma ka debi kudi ka ce so kake ka tafi maka ko umara idan ba gon maka tafi new side ba Allah tsina new side biyu ce gon maka je kai yawa new side ka zage kai tarage ba karadan wallahi gon maka Allah ka riga to wannan jiji ka ga wani dalibi ka taimaka maka da tafiya wuta madalla masha Allah ko kuma ga dalibi ko ga wani malami kai mawa tambaya madalla isa ka akan hanya aba Allah ubangiji ya rafa mana amin Allah ya kawo mana sauki Allah ya warware mana ka gallaza wa talakawa ka ce zaka debi kudi ka tafi maka ko umara billahi allazi la ilaha illa huwa goma ka je dai ba hello testing hello mic hello